ga dabo ka daba kun san shi yabo ga jinjinar ban girma shirin yana fadakarwa suna akwai burgewa saboda halin girma na kiran kuma soya kudan tsaya nan kujiya batun da zan mai girma idan kuna soyayya ku karku sawo kariya abin da zan shaida ma saboda so hadari ne ka hallaka rai ne koko abu kuna fama ko mutum mai sanka kuma wuya bai barka saboda soyayya girma ku dai ku so junanku wanda za ya raba ku karya ya ce na turma kudanin karatu kayan wuya sai daɗi a sami ƙarin girma yawa lalla an kasu da ka turo min kulki ya ko gaisuwa babu na gajiya ya gari lafiya ne na gaishe haka kin fito wani abin to a takaice dai babban abin da yake tafe da ni na ga ya dace kaki mun daɗe muna tare amma har yanzu ban san halin da muke ciki ba to na ga ya dace a ce na turo iyayena domin a san matsayin da nake kai ka san matsayin da kake ciki to sai ka bari sai bayan wata biyu ka dace ka matsayin da kake wata biyu don wata biyu ai kamar yau ne Ambali? Maryam. Ina gajiya. Ya gari? Maryam. Zo mu shiga. Ke da Allah ni zo mu da Allah ni zo mu. Allah ki zo mu da Allah ba na son wata ba. Da Allah ki zo mu da Allah saurara ki zo mu da Allah. Allah ne ko yana kan magana da shi. Ka magana ce ko. Ya Allah ya ka zamu ta ne na alauta zama ganda ne ya. Ko magana auren ta ma ba sa yi. Hajiya ta bawa. Wato gidai dan bani fara ji saboda akwai tunanin da nake game da ita saboda ina ganin ina so kan hada wani zumunci kin dai ga yadda yaya Haruna yake ta ɗauniya da kusan ni ban ma san wata wahala ta gida ba illa dai shi ya Haruna shi runguma al'amarin don haka nake ganin babu wata hanya da zan bi na inganta zumunci tsakanina da shi illa na hada auren Ummi da Ibrahim saboda haka kin ga ba wani ɗana ne Ibrahim da ɗan yayana ne amma dai abin ina ganin sai na ji na same shi na mun tattauna yadda muka yi kuma sai mu zo mutum gani amma kan kira ba ni kwana biyu kawai zan je in bai kuma ka ga da zumunci ya fara yawa kin gani wanda tana
suna son junan su. To kin gani saboda haka zan je. To shi ke yawwa. A dawo lafiya. Allah ya sa. Babu ka. Maza ki kai kayan nan gurin wancan ki shiga ina son magana da shi. To. Gidan kin girma ba ne? Zauna na. Ke ba ki san kin girma ba ne? Ai yanzu ba ki fitar da goni ba. Tun da ya gama makaranta dama da ƙirni aka alaji ya bari ka gama makaranta ba tare da ya rike aure ba. Kowa da yake na biya ce. Yana so ya ɗace ɗan uwanci Ibrahim. Babu ni za ni biyar su bari. Tun da na sun ya ƙara ƙarfi da su yara. Na ni gidan su Maryam tana son tana jira. Gidan su Maryam? Na ga masa zuwa. To kan fa ki daɗe ko baban ke da bai same ki a gida ba. Ban daɗe. Kin ji zancen da na gaya miki? Ni dai sai na dace kenan kawai. To a da lafiya. Salamu alaikum. Allah ku dare da zuwa ɗaki nake ta jira ne. Wallahi sallahi ga fito babu ta take yin tsaya za ta ga mun magana. Wai ya da ya sai ya ji abin. Wai za a haɗa da ɗan uwana da Ibrahim Sadi. Oh, wani Ibrahim din da ya biya mana kuɗin mota lokacin za mu je gidan su Hafsa. Ni fa. To don haka ne ai ya dace. To sai idan kina ganin bai miki ba, ai kina da samari. Ina sa Hambali, Idi da Nura. Ba su da ɗaya daga cikin su fitar ba? Hambali da suke garin sa. Ba shi da aiki. Idi kuwa addini ma bai da ne. Shi ko Nura bai san gurin yawo kwararo da san gani. To a cikin wani ne. To yanzu ce wani za ki kai musu? Wani za ki gaya musu? Yanzu sai dai yanzu ba sarauta Allah ido ya kamo masu da alheri. Ke kuma fa yanan ki labari. A gaskiya biki wanda nake so bai ma san ina yi ba. Amma nan da sati biyu Allah yadda zan gaya miki san hali wanda waye wannan gaskiya bai ce su guda biyu ne ɗaya an san ɗaya kuma ni kaina ma ban san shi ba amma da Allah ina roƙon ki bar wannan maganar sai an kwana biyu na yi da to shi kenan bari in tafi dan kin inda ta san da ko ba zai zo ya mun faɗa to bari in tsaka ni Dalla, dan mata tambaya ne. Dalla, goma kira ne. Goma kira. Sai ka buro da tambaya. Gidan wata ke tambaya. Dalla gidan Alira ce. Ka ga wannan kawata ce kan zaki. Inda ba san wata
ta bani sallama. To, sai jibin Allah ya lafiya. Zo ba ki jira. Haram ne? Ha? Sai jibin na ga to mu je. kun gane ko da ake ka nuna budurwa kana son su sai ta nuna maka ko tana da kuɗi ba tare da tsira haka ne da yadda zamani hatta ta lefan nan kan wata matsala ce don haka ni ko neman auren ban fara kana nufin baka fara nema ba kware ma kuwa ni yanzu ko budurwa ma ban da abin mamaki gaskiya ka sake shawara a ce saurayi kamar ka mai hankali da nutsuwa da sanin ya kamata ba shi da budurwa gaskiya mutuncin saurayi aure ha ba dai karki ji gani ma daga gani na yau har za ki tabbata ni da irin wannan halayen da ban san ina da su ba to shi kenan bare shiga gidan mun dauko maka ruwa to shi kenan kamar kuwa kin san ina jin kishi ba dan na shawo rana amma ko na gode gaskiya kin mun karamci kuma kin martaba ni sosai amma kuma ga yanzu zamu rauba tare da na san sunan ki ko kuma ba ki san asalin sunan naki ni suna na Bilki sunan ki Bilki kai amma na kin ya dace da ni kuma sunana Sabibu Rayi na san ba za ki samu damuwa ba zan ci da mu lokaci domin in zo mu karfin da gani tsakanin da ta kwana yi farin ciki da faruwa haka to shi kenan yau ke zan gobe ma ka zo na gode ni namun gidan mata zaki to sai na gidan shine wancan mai koriya kofa kenan na gode to Allah ya ba mu haɗi sai na ga ka biyo to shi kenan sai gobe dan ke rade da na haka kada a ce wancan tsami gayan gurin ke ta san a ci ba a siyarwa kaza ta fi doki abin har yayi zafi haka to Allah ya baki hakuri to kai ne daga zuwa ko gaisa ba ne ba za ka fara zagin wani wanda ma bai san da zaman ka ba to shikenan dangane da maganar auren mu na zo ne in gaya miki cewar hatta wajen da za mu zauna alaji ni ya gama gyara shi kawai ni ake saurari to ai ka san abu ne nazari da tunani to ni tuni na gama nazari na kawai lokaci nake jira kawai haka da ni da Allah wasu nake jira mana kusa da kawai amma yarinyar nan ba ta sanni ba abin da ta cikin kullum za ta zo ka sami ina ta wani wannan gaskiya ba wani amfani ko ne cikin ba ne ganin wata kai kasa saboda zai na alamar za ta walace kuma ka san wani abu ba abokin ya yi aka magana sai duk ma baka ko kana cikin ko ka jamu wallahi abu wani abu ne kuma ka jamu na harina bari mu fa dama jiya na ga maka baba na a can ne na gaba da wata hanyar farka ne inda aka yi to shi ne da muna tafiya da cikin wani irin tambayi wai na taɓa tsira ina da budurwa kai ina da aure kai tambayoyi dai
ga ta ne ba to wai da kaje ma take ce mu wai mutunci saboda yayi aure sai shine abin da muka daure maka to shine nake ga maka dan na san kai dai masa ne a wannan fadi dan taimaka mu da shawarwari ko gina kawai da gaskiya abin da nake a gaskiya ga maka gaskiya shawara kuma ba wani abu ba wata gaskiya don mata da su kuma da da kanda ai ba ran ga maka wani abu kai da ganin wanda ya riga sai ka san ba irin mai ne ba san ba kuma ma ai ban fara magana ce ya ita sai dai mun yi alƙawari da ita ko wanda da gidan Allah ya sa dai haka din ji ba sai ya Assalamu alaikum. Allah bai kusa da Allah san da zuwa. Yawwa. San da yanzu kuma na sa ina gaba da kusa na ina yawanci na ta wuce ai daga gidan ya haruna ne a da ka kaje Allah ya san muka ta wuce ina lafiya ai magana na shi kai yanzu ma na je na gaya masa mun gama komai saboda haka an kira ma shi Ibrahim din an shaida masa saboda haka zai zo ya ga ita Umi ai wannan abin ne mun da to Alhaji ba za ka bari a tambaye ta ba wanda take so ke saurara me yake nufi akan abin da na haifa sai na shawara ko a tambaye ta ta isa to ni harkar zumunci ce a gabana don haka duk waɗannan samarin da suke zuwa mayaudara ne na banza da na wuce so da haka kawai tana ina ne ma gina ina ummi na'am kuma tana cikin soyayya da wani saurayi ɗan unguwar gwammaja sai ya sa muka kawo kukanmu da ka shiga wannan magana ka taimake mu baba haba umu saboda wannan kike yin kuka in dai wannan ne kike an fasa maganar auren ki da Ibrahim an fasa ba za a yi ba kin gane ko saboda haka duk wanda kike so ki turo iyayensa shi ma Ibrahim zan gaya masa je ne mu ji yari da yake so idan ya so a zo hada cikin ku lokaci da idan wannan ne kada komai sake da mu kin ji ko ki kwanta da hankali kin ji ko mi ko da ku tayi ku kada ma ku sake da ya sanar da waka je ne aka kajo ta nan na ji gidan Alayi Malam ne wata gaisuwa to shi da mun na da bukatar ganin to Allah ya kara ta na sha gala alhamdulillah ya Allah ta alhamdulillah aja ta ba ga ya zo ya san da zuwa na sha gala ya zafi zauna dama wajen ku na zo gaba daya to da kan matsalar yaran nan na zo kan Ibrahim da shi da Umi ka san mun yi magana ne akan cewa za mu haɗa yaran nan domin mu ƙara karfin zumunci tsakaninmu na fuskanci taimakon zumuncin mai ƙaro sai dai yaro domin ga dukkan alama yaran nan ba su fuskanci ba su fahimci junansu ba sau da haka abinda na ga ya fi kyau a gane ko ka bar kowa ya zaɓi wanda yake so ka bar ummi ta kawo wanda take so Ibrahim ma na ce masa ji ne mu yari duk da yake so ya zo ya ga maka to ai a kai saurara domin na san ka da taurin kai kada in sake jin wannan magana
mu ko bayan ba raina kar ka sake daga wannan magana ina ga maka gaskiya ka gani ko zaman lafiya muke so mu zumunci muke so to da ka ke kada ku sake daga yarinyar nan magana ku daga mata hankali akan sai ta so yaron nan ku bar wannan magana kada ku sake tare ita wannan shine abin da na ga mu in kuma mutum ya ji taurin zai bai to da ka ji na ga ma domin na san ka taurin kai to ka gane ko ka gane yawa to za ka zan tafi to ka fani na gida da dare ya gida da gida da ka fito da
san da zuwa ta abin farin ciki ta gari daga farko da labarin da biyu ba shi na tari gamce babu yanzu ya bani ke aka ga ta watsa muka da sabbi wallahi tallahi muka ta ce mutum ya ga sai da Allah ya ga miki abun ba a magana wallahi tallahi Maryam ya haɗa ki da mutum Ibrahim ai Ibrahim yanzu dai kin yi nasara inda an yi duka a wuce biyu ko? to ina murna idan ba ki manta ba kwanakin baya kin tambaye ni shin wa nake miki wanda nake so ma shi kansa bai san ina yi ba zance na gaskiya yanzu ba wanda nake so a rayuwa ta irin Ibrahim da na yi zaton kin sani sai na ga ake ba ki sani ba a lokacin da nake kokarin sanar da shi sai kika zo min da maganar haɗa ku da ake sanya a gida a wuri sai na sani don gudun kada shi ɗin shiga tsakanin na biyu amma yanzu lokaci ya yi da zan sanar da shi abin da ake abin mamaki ban taɓa fahimta ba yaushe haka ta faru idan ba za ki manta ba sanda muna makaranta da wannan lokacin na ji ina masifar sonsa a cikin zuciyata kuma maganar wannan hoto idan ba ki manta ba lokacin da muka je gidansu ya ce ki je ki ɗebo mana ruwa a lokacin ne na karɓi wannan hoto kuma an za ki iya tunawa duk lokacin da muka je gidansu domin mu gaishe ni nake cewa mu je kuma idan mun je ba inda nake fara dubawa sai ɗakinsa idan na rena na mai zama na in ko baya na zai shiga cikin gida ci gaba da tsira ikon Allah ya kan haka ta faru yanzu sai na zuwa wurin shi mutumin da bai san ina yi ba ya za a iya zo waje na ko bai ma san maganar ba ai ku babu wacce ta cancanta ke wannan aikin sai saboda haka ƙawata ki bani awa 24 don share miki hawaye dangantaka ta da ke ta wuce kwanci ta zama aminci wannan shi ne karo na biyu domin da kika tsamo ni daga ramin da na shiga na farko ki kika bani shawara yadda na samu sabbiku na biyu kuma dan uwana da muke gana so da baki na yau sai kika ce kina son saboda haka ta wani fannin ko dangin mu sun ga baki na ta wani fannin za su ga farina saboda matar da ni na kawo miki matar da yake so ya aure saboda haka kawata ban ga ta zama da yanzu zan je suka umarnin ki haɗa ta da Ibrahim. Sai kawata je ya rasa shi. Wallahi. Bilkisu. Ya Ibrahim. Daga ina haka? Wanda shi da Sadiku da nake gaya maka.
wanda zai auri Maryam. Ko zai ke shi na mutum ai abin da zan faɗa ce ya mutane ya gari na jima ina samun labarin ni kai na haka na jima ina samun labarin ka kuma Allah ya kaddara za a gana ku shi wallahi ka san ku ya al'amura alhamdulillah ya tuba alhamdulillah ya mutane lafiya ga masha Allah alhamdulillah na zuwa haka sai ni so nake ma fa tambaya na ga wata ba da rufa na batta ne a baya amma tana zuwa kai ma ka san ai duk inda ka ga ka zo okay na zo thank you sai an jima sai an jima okay sai an jima Sadiq ya ce ka zo ne a yanzu nan na abin nan kai dai suna da yawa abin nan sai ba na abin nan na kai dai ana a Maryam da ai to ku zo mu tawo bana Maryam da abin ne ba a ko ta abin nan ina nan ana abakko a ba ana abin da kama ana yin da ya abakko al'amura yau za ka aiko da ka gana magana da shi ba da abin da ya aiko ka ce ya ba shi da lafiya ba zai aiko ba a cikin kai sha'anin tafiya da za mu samu zuwa ba da dalilin da ya aiko ba wani kuma ya ce wai ya ji sauki ba komai zai ma fara zuwa gurin aiki shi ne abin da ya aiko to kuma abin da ya aiko a'a to ni dai da shawara da zan baka a gida a tura ta duku ya kamata in yi ko ta ji samu salamu alaikum sai idan salamu alaikum yawa alaikum salam fama
barka da kana da na gaji haja ina lafiya lau na gajiya amma yanzu batun ka muke an aiko da Kaduna ya bai ji daɗi ba an kwantar da shi a asibiti amma dukkan alama abin da muka samu a wasu kafin ya samu sauki amma muna waje ka gobe da sassafe kai sammako ka tafi dan ka je ka dubo shi kuma sai ga yan uwanka ku da ɗan babban to da mun kaji ma baka ci ba saboda biyan baka sako ka gaya matar ko yawwa shikenan sai Allah ya kiyaye amin na ruwan ta abu ne ta so wallahi yanzu lafiya wallahi tallahi babana ne ke kira na ne yake gaya min cewa kin san mun yi magana da akan gobe za mu je ki gaishe da babana wallahi shine sai yake gaya min cewa ya ci ba shi da lafiya ya kake da sassafa ka sai da kace za ka fito sassafa ga shata rana ka fito karfe ta wallahi na ɗaukar matar bace ba sun san sharin bacci ko sa ma zuwa ne ka ma karama kai ina kokari ai kin ga ba abin tun daga zuwan ki a hannu ki ta da kili shi haka ita ni na huta da yawan huta mai kenan amma ko na gode ai ne har so shafi na aka sai na yi tafiya sai mu je can a can zan fita mu mota ko Allah sa ka je ka wuce ta fi sauri da su da sauri ka gudu
dukkanin wasu abubuwa da riga sun wuce yau ga cikin zama to a matsayin mata ko tabbas ubangiji dama shi ne abin gobe shi ne dama Kuna shan waɗannan labarai daga gidan President Dabo. An yaba wa ƙasar nan sakamakon cinye gasar karatun Alƙur'ani mai girma wanda aka yi a ƙasar Saudiya, a inda Ustazu Kabir ya haya mai wanda Madabo ya wakilce ta, wanda ya ciyo lambobin zinare da kuma littattafan da aka kiyasta kudinsu sun kai kusan naira 875,525. An ba da labarin cewa waɗansu mutane 5 sun rasa rayukansu a sakamakon haɗarin mota da aka yi a safiyar nan akan hanyar Kano zuwa Kaduna. An sami nasarar samun Musa Ayyubi, wani ma'aikacin kurkuku da ke Kaduna, da kuma Murtala Suleiman, ma'aikacin matakan man fetur ta ƙasa, da kuma wani bawan Allah mai suna Sadiku.
kallon ku ana Allah ya kiyaye su ya kiyaye mu gaba daya ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Sai kuma nasiha wacce za mu ba su yayin da hukumar son ku ci. Kada ku manta kai Ibrahim ni Maryam ba ɗaura muku aure ba, kuna hanyar tukunna, ku yi tunani da wannan. Kuma duk inda kuke ku kasance masu tsoron Allah, ku kiyaye zuciyarku, domin duk inda mutum zai idan ya sa tsoron Allah gaba ya zama jagorarsa to babu abin da ya sani. In ku mutum ya kauce wa hanyar Allah to duk abin da ya gani shi ne ya janyo kansa. Saboda abin da zai muku fata nan Allah ya kiyaye ku, Allah ya kiyaye mu gaba da kai ku lafiya da ku lafiya. Saboda haka yau Talata kada ku yi kokari ku bari sai Allah ya ce mu gobe Laraba, saboda albarkar ranar sai ku tafi. Saboda haka kafin ku tafi yanzu sai ku shiga ne sai ki ga wajen hajjaji ne ki ta baki da duwar bai ku dan yi guri ne ku yi haƙuri saboda dan cin abinci da abin da ba rasa ba. Saboda haka Allah ya kiyaye, Allah ya gari kiyaye. Saboda haka sai mu yi addu'a. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم إني أسألك عفوا العافية Allah kiyaye. Allah mai rama mai kyauta ga mafi himma wurin ibada rabbani na roƙe ka gaban hali in faɗakarwa a dalili hadarin soyayyar zamani. Maryam, ina ganin nan ya zama dole mu raba a nan, domin wayannan yan uwana mu ba mu san inda suke ba, saboda haka nake ganin cewa lallai ne ya zama lallai mu raba sai ki guna ni sai kuma lokacin da Allah ya sake haɗa mu. Kuma ina so Maryam ki kasance mai tuna maganar da baba ya gaya mana, domin ki sani wani yana da buri a kan ki kuma kina da buri a kan abin da ke da bukata a rai. Saboda haka muna yi miki nasiha ki tsare mutunci da rayuwa a cikin Ibrahim ana za mu rufe kenan. ya zama dole mu rabu Maryam. To kuma sai ya shi ran sake haɗuwa. Ai Maryam zancen lokacin da za mu sake haɗuwa kuma babu shi, sai dai kawai idan Allah ya sa an dace ko kuma an samu wani cikakken bayani sai ki tura gida, ni ma kuma haka zan yi dole. To Ibrahim Allah ya kaddara saduwa mu. Amin Maryam.
Allah tambaya nake bayan Allah. Wasu yan uwana ne guda biyu suka bata su ne nake cike su da hotunan su ko Allah ya sa. Ba san su ba. Kare ba san su ba. Ko kai ka san wannan Allah ba. Ai malam ba san su. Yawa Allah malam wasu yan uwana ne suka bata suke taɓa hankali da shi ne ke tafiya don Allah ko ka gan su ko ka ji labari. Na da na? Kariu, a uga, ko kun san waɗannan? Wallahi uga ban gane wannan ban san su wallahi. Ba ina ha? Ba shi. Allah uga shi ma bin san. Ismail, ana tambaya ko ka san waɗannan? Wallahi uga, kake duba da kyau. Wallahi uga ban san waɗannan ba wallahi. Shi kenan. Sai yarinya. Ni kai na da mutum. Sai da ci gaba da duba. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Ba gan su ba. Maryam, an mun rabu da ita tuntuni. To, baba sai dai mana addu'a. Amin. Ba batun dawowa ai. Ai sai mun cimma gaci insha Allah. To, madalla, ai mana addu'a baba. Madalla. Sai an jima. Yaya muka ji da wannan abu? Yaya? Na so na hajiya ko kin ji labarin? Ina kina kallon yadda nake kukan safe daban na rana daban na yamma daban a halin fa da nake ciki kenan ko yaushe. Babu labarin kowanne daga ciki babu labari. Me haka? Na gaja, lafiya garo. Ya sanin? Kuka mai kuke haka? Alhaji dole a yi kuka mana. To wannan ba ai ba na kuka bane yake. Dole a yi kuka mana. Babu bilikin babu shi sadiq in ba abin da ya waje ba kan mahajiya addu'a kawai wacce muke ita za mu gariya. Amma kuka ba na ku bane, ni ne da kuka. Kuma yanzu ma ina son dan sanar da ke wani abu. Yanzu na Ibrahim yi mun waya da Kaduna.
an ga su a ba wai ya gan su bane bai gan su ba amma zai kara gaba amma insha Allah muna sa rasa gan su ko da ka addu'a yau ta yau daban ta gobe da haka nake da yanzu nan bai mun tashi da ajiye waya ba kawai ku ci gaba da addu'a Allah ya bayyana mana su to shi kenan kawai amma kuka ai ba nan bane ajiya ko da ka ni fita zan yanzu ko da ka Allah ku yau da Allah da annabi ku hakuri yanzu shi Ibrahim din ya wuce ya wuce ya ce Allah ya sa a dace zan fita Allah ya sa a dace zan fita sai na dawo to alhaji Allah ya sa to haji a tabawa kin dai ji Ibrahim din yayi gaba ya bi su mu daɗa da addu'a kuma ki dinga cin abinci hajiya ta ba ki duba ki gani yadda duk kika tsari kika lalace an san dole yau wannan ba za ka iya bacci ba za ka iya ci ba za ka iya sha ba amma ki rinka kwatantawa ko da faran nan ne ki rinka amfani da shi kin ji ko Allah ya sa mu dace Allah ya sa mu dace ka gama aikin nan naka ne? wanne fa? na area 3 ai shoran ka dan wallahi ai kuma ni an na gama na ni dan shoran ka dan ni an na gama na area 1 kwarai da gaske wallahi ni ma jiya DJ da mun magana da shi ya ce da cikin satin nan insha Allah wani sanar za a ba da wannan har kuma da ya ce ba wani mara Allah ya jagora wa alaikum salam an ka zuwa Allah jiya nake Allah ya sa mu wasu yan uwana ne suka fata a cikin wato tsafin hankali to shine nake a wani Alaji su biyu ne da mace da namiji ina da labari alaji ai ni wannan abu ya bani mamaki ko yaushe sai a ce mutum ya bata ai yanzu ma ai ba maki ma sun da su ma kusan idan an ba ma kusa kai kuma ma na gani kenan Allah sauki Allah bayyana su Allah su ai ma kusa yanzu duk alaji duk ga su ne da ga ma kusa yanzu Allah bayyana wannan lamari na kasan nan Allah so wallahi ai ba ma kusa suna ina haka ake yi a kasan to suna nan ina yanzu ina neman suna ina Allah ka sanar da salamu alaikum aya alaihi na gaji alaihi na gaji ya gaji salamu alaihi wani ya gaji wani ya gaji wata magana aiki wani da mace da namiji da mace da mace da namiji ina yau sai inda ya kirawo shi kai ai da can ma kuwa kai yaro ya shi ne wannan shi ne kai dai ganin sa ma ya rike yana yawon neman su ya wahala kai sannan wannan da mace ko Allah ya bayyana masu ai na san wannan ka san da kai dai rigima ce da kewa ina ka rigima to ai na ka san ba a nan bane ya nuna to kai saurara ba hankali yaro kaji yau waka ce yawwa ta ce eh to ba ta nan amma wannan na kai ne inda ka ba hankali mu ma da muke wannan tana gidan mahaukata na kai ta na Maiduguri can gida saboda ni mutumin Maiduguri ne amma nan aiki ne ya kawo ni Abuja saboda haka a ina ka sauka a ni tun da na shigo garin nan daga masallaci kawai sai dai gan shi ba daga yi sai jakarsa abu da ya wujiga to yanzu abu da za a yi sai duk ya rame ma ni ban gama aiki na nan ba amma zan ɗauke ka mu je na sauka sharatan ne ni insha Allah rabbi za mu je ka kwana a can tunda baka da masauki a nan in Allah ya kai mu gobe za mu shiga jirgin yamma zuwa Maiduguri in Allah da ban ba gama aiki na ba amma zan yanke saboda a taimaka tun da kace yan uwarka ce Allah ya sauke ai na san da ne to ai baka ba mu labari ai saboda a jiya da akida abin da ya zo wujiga kuma baka ga halin da ta shiga ba na tausaya na kai ta wannan gidan mahaukata na Maiduguri ba gani ba insha Allah rabbi za ka kwantar da hankalinka kwantar da hankalinka to abin da zai ma yanzu
malam ya haƙuri kuɗin ne wallahi su ne ba da nawa ba kake 60 ko? Ga shi na gode. in ba za ki damu ba ina son yi tambaya hoton nan kamar na son shan ganshi wanne wannan hoton da na gudu wannan ganshi ka san shi ma ganshi kamar na san shi wannan din in gani mana don Allah ai na ka san shi ba na san wannan ai na don Allah mala ana ka shi ne mun da wani uwana ne ina nan a hannun Amina yanzu haka yana nan ina nan Allah mala ka taimaka min don Allah zan taimaka miki in Allah ya da to wannan ba a ban san wannan ba amma wannan dan Allah ka taimaka min wannan Assalamu alaikum. Alaikum. Ne bello. Barka zuwa. Na gajiya. Alhamdulillah. Daga kita ya shigo. Na gajiya. Alhamdulillah ne bello. San waje ki zauna. Wace yarinya kake tafi da ita? Zauna ne bello. Yawa sanji. Ali bello. Wannan yarinya tana ciki da abin ban mamaki. Abin da yasa ko na gaya ma haka yanzu ina kantina ta zo ta siyayya sai ta buɗe jika ta biya ni kuɗi na sai na ga hoto sai na karɓa an gani a hannunta sai na ga hoton bilkisu ne bilkisu yaran wajen ka Bilkisu? taɓaɓɓen nan ba wanda aka gidan makwata to sai take ba ni bayaninsa sai ta kwatar da hankalinta da zo mu je in kai ta inda bilkisu yake ke yarinya wannan shi ne Ali Bello wanda bilkisu yake a hannunsa yau shekara guda kenan dan Allah dan annabi ka taimaka min taimaka min ganin shi mana zaka ta kwantar da hankalinki kwantar da hankalinki sai wajen shekara guda muna neman su dan Allah ka taimaka min ganin kuma zauna kwantar da hankalinki ai kada ki damu a takaice dai yarinya bilkisu yana tare da mu amma fa yana asibitin mahaukata na Maiduguri. La ilaha illallah. Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Yanzu yana can Maiduguri? Ina can, kwantar da hankalinki, kwantar da hankali, koma zauna, koma ji na kuka ishiru. Maiduguri ba ta da nisa tsakanin mu da muke nan Sokoto ba nisa zuwa Maiduguri tunda muna da abubuwan hawa motoci da sauransu. Saboda haka yarda Allah ku bi insha Allah za mu tafi da safe zuwa can asibiti. Domin ki ji ki sani da ɗan uwanki. To Allah ya kai mu. Saboda haka ki shiga cikin gida. Ali Bello. Allah ya kyauta. Ali Bello Allah Ali Bello. Allah ya saka da A zai ka tashi shiga cikin gidan ka mutane. ba za shiga cikin gida don musu bayani. Sai ka fito. To shikenan. Sai ka fito. mun haɗu. To Ali Bello. To madalla. Sai an jima. To sauka lafiya. Allah ya sa. Madalla. Inda a ce kana shan wannan magani da na ga alamu amma haƙiƙa ba ka shan to daga yanzu ina son ka rinka shan magungunan duk da kilo ki amsana ina fata kana fahimta na a isa yana kai kai da babu ne Allah ya tsoro ka ga ba bai kuma ba shi wallahi wallahi ba wallahi to za ka je a bashi magunguna Okay. a gane Okay. yawa a bashi magunguna kuma na son za a rinka bin shi gida ana masa allura Okay. ka fahimta Okay. yawa 7 injection for 7 days For 7 days. Okay. yawa ka gane yawa ku je Mu je ba ba. akwai kamar da magani ba sai yi kenan za a daidai madalla Zubaru, Malam, sannu, yau sannu dai, ya jikin? A da sauki. Ina so a kawo min goruba da taura. Goruba da taura. Shi kenan. Sai gobe.
ba ta nan. Bilkisu ce raina sannan kuma ruhina, asalin tarwar raina kuma gashi ba ta nan. Bilkisu abar ƙauna ba kamar ki a dangina, mutuwa yankan ƙauna mai ɗauke mutum haka nan. Mutuwa ni na roƙo ki ɗauki Sadiq yanzu ki kai shi gurin Bilki, in kin haka shi kenan. Ni na ji sautin ki gaske ko batan kunne, in dai hakikan ne yanzu ganjana. Bilkisu! Sadiku!
yawa yalla bai dan Allah ya labai ka taimaka mu buri wajen yanzu nan tana maka dan Allah ya labai ka taimaka mu dan Allah ka taimaka yanzu nan yalla bai dan Allah kin yanzu nan da buri dan Allah ka taimaka mu yalla dan Allah gidan amma anan gidan yalla bai dan Allah ka taimaka mu dan Allah ma dan Allah dan Allah ka taimaka mu dan Allah ba kai tace ba kai da sunanka a tun ba ni bane ko ni sunana ta ji ku kake san ba ni bane dan Allah ka taimaka mu dan Allah dan Allah dan Allah abun mu dai shi ba komai ba kai ko da ka mana ya mana ko ta da hankali ba ina ce da kisu ne zamu dan Allah ai ba damuwa dan Allah dan Allah babu da ko malama dan Allah zo dan Allah yanzu na jimri dan uwan Sadiku yana waka dan Allah ku taimaka mu dan Allah dan Allah dan Allah yanzu Allah da jimri dan uwan dan Allah ku taimaka mu ni suna da mulki dan Allah ku taimaka mu ba ke dan Allah ku taimaka mu da ka tsaya mana ba dai Sadiku ne ba zo mu Bilkisu Sadiku aka ce ka mutu aka ce ki mutu Bilkisu ita ba mutu Assalamu alaikum. Wa alaikum Sadiku. alaikum salam barka da zuwa ai ko wallahi da lafiya barka da zuwa ni kuma la a zo aji ka waje na ya kinga ga Ibrahim ba yaran nan sun kai wajen kimanin wata biyar suna nan Allah bai samu fahimci komai ba gashi kawai sai gashi a cikin sauki sai Allah ya fito da wani hikimarsa a ga wannan yarinyar daga Kano ta bar garin har Sokoto neman cije dan wata kamar wancan yaron kenan har Abuja ya je yana neman ainihin wannan yan uwar tasa kale shehu ba za mu zauna mu wasu wani ɓata lokaci ba saboda haka sai mu tattara wa'annan yara mu ibe su mu kai su ga iyayensu to shi kenan da to shi kenan to mun gode madalla mun gode madalla mun gode Allah ya karɓa wannan da sai Allah ya taimaka mana irin haka insha Allah insha Allah alhamdulillah madalla to madalla gode alhamdulillah shi kenan mun gode ko yawa soyayya mai sama soya fama tsawon shiri daga dabo ka daba kwanci yabo gajin ginar ban girma shirin yana faɗakarwa sannan akwai burgewa saboda halin girma kiran kuma soya kudan tsaya nan kuji a batun da zan mai girma
soyayya ki farku zawo kariya abin da zan shaida ma saboda so hadari ne sa halaka rai ne koko abu ko fama so mutum mai sanka kuma wuya bai barka saboda soyayya